No. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To alhamdulillah yau na zo muku da wani bidiyo wanda na san insha Allah zai yi matakar birge ku, zai yi matakar ba ku mamaki. Dan za ku gane cikin jirgi dan alali ni kuma ban taba ma shiga jirgin ba. Iske ma taba shi ma na taba yi ba. Ban taba shi ba. Amma insha Allah yau za ku ga inda nake a cikin jirgi kuma in kuka biyo ni a ƙarshen bidiyon zan gwada muku yadda ni na haɗa bidiyon insha Allah. Na san bidiyon zai yi matakar ba ku mamaki. Don haka muna roƙonka don yau ne farkon zuwa ka cikin wannan channel ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa don shi ne za ka ƙara mana ƙarfin gwiwa saboda za mu saka kawo muku bidiyo irin waɗannan ko waɗanda sun kafi wannan ma insha Allah. Alhamdulillah insha Allah bidiyon namu zai nuna muku yadda muke don mun ce muku za mu koya muku irin abubuwa na design da sauran shi wanda za ku ga kamar da gaske amma ba da gaske bane ba. To ga ɗaya daga cikin wannan bidiyo kun san ba da gaske bane ba. Alhamdulillah mu shiga cikin yadda za mu idan bidiyon ya burge ka kar ka manta mana da alamar like. Mun gode.